bagire da addu'a alfarmar sayyidul wujudi, amma ina kawo takaitacciyar nasiha. Lalle mutanen wannan gari wallahi an yi arziki babba, saboda Shehu Ibrahim yake cewa صفا وقت هذا الأمر حين تحلفا وفوك من الأغيار والخوف أهلفا وذاك بحبين الأمين وذكره وقد هجل الواشون بمن تربصا وقاية ربي أقلت الأبد سرمدا إلى جانب من كاد لم يتحلفا كذا حربه تكفي الإجابة تراهم بساقاتهم زرعا جزاء لما أساء أراني منصور بسر محمد عليه ثلاثة قد تأم محسسا. شيخ إبراهيم yace wallahi kun gani nan in dai aka ce ki mutum da fan annabi Muhammad to magana ta gane. Shehu yace kun gani nan fa waqta hadal abda zamanin wannan bawa a Shehu Ibrahim mu muke cewa shehu shi inda ya faɗa kansa yana cewa Ibrahimu ne, mu muke cewa shehu. Yace wannan zamani na wannan Ibrahimu ya yi kyau saboda ni shi da ta hallasa saboda ya tsarkake soyayya da manzo Allah. Shehu yace wa zaka bi hubbi, kuma kun gane nan duk abin da kuka gana samu wallahi lil adini wa zikri na same shi ne dalilin ambaton sayyidi ne don haka ku fuka min al aghyar wa qad hajila al washuna